Madalli ɗan garwa ya zo saukewa daga ƙauna kai Yakubu Muhammad ka iya waka Allah ya kawo mun ciniki yau. Assalamu alaikum malam mai fiko kana lafiya? Lafiya kalau ɗan fulani ya kake tura gida ya aiki kuɗi za a tura maka? A radu kuɗi za a tura min amma hanyar mi akwai kwazazzabo da rami kuɗin za su yi saurin zuwa. Ɗan fulani kuɗin za su turu da wuri ai ta network za a tura maka. Wani abu ne kuma metak ni koma dai ta miye ne koma ta ni toki ne ni dai su isa da wuri. Bayan faɗa maka ɗan fulani ba abin da ya kai POS saurin tura kuɗi. Yanzu haka da kake gani ga rasit ɗin hannu tura maka. Kai malam mai fiko kar ka maida ni a jawo mana ni a fulani ma wayayye ne tunda na zauna a cikin gari Jos. Na ce maka an tura. Ai zaman ƙasan gada na Lagos ka zo kana sowa za ka rena min hankali. In ban rarroba kanka da wannan sandar ba Allah ya tsina. Kawai ka zo na baka kuɗi ka saka a cikin jakarka in ba ka rena min hankali ba ka ka tura ka shi buro banka. Na ce maka an tura. Kai malam mai fiko don shi buro banka a radu ka rena min hankali. Ba zai yiwu in je ni in shiyar da shanu na zan tura ba kauye ka zo ka rena min hankali ba. Kai da Allah tsaya ne ya haɗa ku a nan gurin kar ku zo ku rena mana hankali da Allah ba na san irin wannan kai. Ka gane bawan Allah kuɗi ne ya zo ya ce a tura masa. Shi ne na tura na bashi rasik na ce an tura ya ki yarda. To yanzu ɗan fulani ka kirawo buban ka ji ko an tura kaji. Aikin banja aikin wofi bari na ƙura ƙaryar ku ce ba a tura ba. Salamu alaikum Jauro, wai an tura kuɗin hannu da hannu ya baka kuma fa gahi nan ina gani a cikin jakar shi ya ce ya tura. Amma shike ni ai sai ku wayar da ni ashe yanzu Najeriya ta shiga ba. Ai yanzu an ci gaba in aka ce maka POS card kenan. Ma aradu na ga jagir malam mai POS godiya nake.